Allah ne gidanmu wanda ke yana zaka da mai nuku ne ganin wuce ya ga alamun ne ya ga burbuɗin malam banda ɗauka to yau amma alhaji to kan uba ga mala buta mala bune malam ne kun da bune da sala mai karatun tsoron yin bukuna wani ne ibiya mai almakaru makaranta tsara na annabi ma ku nan alaji zakiro kai roƙon malam salati ma da kuɗi ma da a'i da kai gaba albarka ta are yake yake kudin kasuwan nan da yoga da ka hu da wani kudin kasuwan nan ne yake wani dariya hey kayan yaji da ranto ta yi lodi ba dan ba ta yi lodi ka dai ka san kowa mai kuminci shi ma ya yi lodi ka ji fa an na je ni Lagos amai da gudawa ya tabo ni na daure a leda da na je kan tsohuwar sai wawan da ma malam da na leda kujan babu abin da babu ga yan gihiri da omu ga layin yan gudasa yan rogo sun fi goma sabon dutsen da ba wannan na bikin naira 100 ta san jirgi Chicago shi ne shi ma ya yi lodi faji duk wanda ya daina kaku malam mai na buta da na je kan ya kamar shi na rungumi na ura na fada shi wani ban da ku ba da ran asabar hayran ta gashi ya haɗe da gashi yana ɗafa masa gulan duk wanda ya daina kaku dutsen da bane gonan uban wannan karamin na dora hanya duk wanda ya daina kaku kai ba ne ba kin tsohuwar shi a cikin ba sai a kama shi nan ka da ji kai ya za mu kare ka bani wayan mata ƙaran manan ya baka wayan nan haka ne ka ga mai ta'alin ya koyi yana dan zuburo hajiya ba inda kuɗi ne malam ka gane su mata dangin dabara kana da kuɗi sunan kaman man da sun ƙare sunan kamai in kana da kuɗi har suna za a sama ce maka yaya ko a ce maka gadi ko a ce maka honi da ƙarar ba kwale ko gyara mai zama
mani wai shi ne kamar an kulle baya da firinsa na ƙware ko ya rima ne ya rima da kuɗi abokin manya tsohon mai kuɗi ne kana daga gona zai biya ka ai na ji ana matsala da ko a jarida wannan ƙware ko kwanaki ma a fili nan na gani yau ga a fili za mu da ƙware kwanaki a dubai na gani shi kenan ba hi wuri kai ya waƙe ta ba hi wuri ya waƙe ta Fatima kai daga kamarawan kanta Allah ta yi kamar Maryam Abacha ka ji ba yana ko ba ka tifa ne ya auri wata kaki ko ba ka tifa ya rike sana'a ga hinan abba dan kasuwa kenan abba dan kasuwa kenan abba kai haba mun ji goma zan faɗa ruwa da kake la ilaha illallah an mai gida ne kamar an gyara gidan buredi ai abba wanda eh wala ya rantse da haka ne shi ma sai an ba da shi ya rantse da Allah wanda ita bai san ganin kaburi ya murge na tsohuwai duk wanda ita bai san ganin kaburi wani ba wani jan kalau na hari ko na yani ta kugal Allah hakuma aljanna amu ko da kun yi Allah wanda barka ne ka san ni din bai lata ni ne kin durmo ne ya kace uban mu dole haka ni ne uban mu dan gidan mu ana burka da nono ganin mu da ni ne ina bacci sauro ya ce ai ni yau zan ga doka kwanaki da na je gidan mu rai zani ta hana aran ma ai wanda kire na kasa duk wanda kire na kasa da ya mutuwan bantan kamar madago hege iyali Allah da bare ko biyu ne ya baka biyu uku ce dai wanda tsohon mai kuɗi ne bare ko kwanaki da ya je garin mu har ɗan ako ya biya wa riga ya je sayar shanu dubu bare ko kwanaki da na je gidan shi shanun su guda 1000 ne yana bacci sauro ya kan uba zahiri kenan zahiri dan gaske wannan zai san ya to kaji duk wanda ire na kata ni ne kwarban uwai ni kau da na hau uwai da ruwan nuri ya ƙare sai da na ƙaro kan to kai da ni duk wanda ire da ya san kwana muna Alhaji zahiri ha to zan zo na ne ya ga mutarensa yawa ya cika ma hannu ko duk wanda ire na kata yawa kadi kai ba ruwan ka kunnan ka kama sabon asusu shi ne din assalamu alaikum amu to ku kamfanin nan har wani dan kwandon kaya da ya ji daɗi kan ne da gare wannan gaskiya da Allah akwai abin nan na bayan waya da ake dawa waya a ba hi ba wani ne da ake manna mai dan karfi a baya zobe kenan zobe